wannan shine shawon Alhaji Umar Dahan sabuwar India, wanda shine ya fitar da ni har na zama tauraruwa a gurin mijina. Saboda haka ina kira ga mata ƴan uwana da maza masu neman aure, to ku zanzaro ku taho shagon Alhaji Umar Dahan sabuwar India. Menene sirrin wannan abin? Sirrin dai ba wani abu ne da ya wuce shagon Alhaji Umar Dahan sabuwar India, kuma yana nan a rijiyar lemu. Shine sirrin kwalliyar kayan matan zamani. Alhaji Umar sabuwar India. Wai ma kuwa. Dukkanin matan da ke Najeriya baki daya. Abinda kuke so za ku samu. Mayamayai sabulbula jakunkuna takalma komai muna da shi na gwangwajewa. Sai kun zo jama'a. Assalamu alaikum. Maza-maza ina mata suke, ina samari masu su burge ƴan matan su, to ku hanzarta je shagon Alhaji Umar Dahan wanda yake rijiyar lemu. Ka je ka kalle ne domin ka burge budurwarka, ke kuma ki hanzarta ki je domin ki tantaɗa do in mai gida ya dawo. Ki nuna kin tarba su wancan nan ka a majalila ne malam ka duru makawan nan dai wanda ya zuga shi gidanu can ga nan. To kar ku manta wani gilashi ya bani wanda yake sayarwa a shagon nan nata, ya sayi gari can ga nan. Yanzu ina ganin ku warai, ina kira gani ku hanzarta ku je wanda masu hore shago domin a bambanta tsakanin aya da bakuwa. Na ku mai nasara a Islam da malam ka duru. Assalamu alaikum. Ya samu karfi kana na sace.